dai zan faɗi gaskiya in huta tunda naga wasu basu san daidai da daidai a cikin rayuwarsu ba. Magana ta domin Allah, Lawi ba ɗana bane ba, ƙanena ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Kuma bugu da ƙari ma kawai mun dan yi faɗa da shi yau ne akan soko gwara kowa ya harkar sai tashi harkar in tawa harkar ni ba ɗana bane ba, ni ka isa ni bai isa ya zama ma ɗana ba, billahi lazi yuwar da amanu. Ƙanena ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, kuma rashin kunya yake mun daidai gwargwadon iyawo wannan yaron. Na rantse da Allah wande ko Lawi I go finish you billahi lazi by the grace of God. Na rantse da girman Allah ni Lawi ba ɗana bane ba, ina ni ɗana boti ne, ya fi ka kyau nesa ba kusa ba, a je bota wankan kyamara wankan madara wankan sukari, yaro shine ɗana ni. Dan haka Lawi ba ɗana bane ba, ina nan ina roƙa insha Allah wa Allah ubangiji ya kawo mini, Allah kuma ubangiji ya nuna min ran da za a ce ni ma ga dan bebi na ina shayar da shi, zan ji daɗi a rayuwata ta duniya. Dan na gaji da aiken wasu, na gaji da aiken kanne billahi. Haka daga rana mai irin ta yau kar wanda ya ƙara haɗa ni da Lawi, domin mun yi faɗa da ni da Lawi, babu ni babu Lawi, Lawi babu ni babu shi. In banda ma yaran nan tsabar yare na mun hankali, ta ya zan ajiye abu ya dau sanyi ya tashi ya dauka ya shan yawan mutane, kuma ai mai magana shi ba za a yi mai magana a cikin gida ba, sai ya rinka wa mutane fitsara yana babbo tsarewa. To ko a comment dina duk wanda ya ƙara min maganar Lawi wallahi sai ne wa mutum rashin mutuncin da baya tunani, babu ni babu shi. Ya yarka sai in hita, ni ba zan iya wannan rashin mutuncin nashi ba. Ni kwanan nan ma Allah yadda bayan sallah zan yi aure, sai in ga da wa za a yi wannan rikicin bala'in. Su kuma mutane da ɗauko bala'i da ɗaukar bara ba gammo, wai har da wanda ya ɗauko Qur'ani ya ɗaga sama yake rantsewa wai ya rantse da girman Allah da Lawi ɗana ne. In Qur'anin nan in ƙarya ne ya ci shi, wa iyazu billahi, to kai maza kai gaggawar tuba ga Allah. Wa yake gudun ɗa yanzu, ɗa abin alfahari bayan mahaifa yanzu da yawa ta samu matsala, kai ka gode wa Allah ma za ka ɗauki cikin ka haifa, za ka guji ɗa.